Hausawa dai sun ce buƙatar maji haji sallah. To wannan bidiyon ba wani effect da za a saka masa. A hakansa za mu yi shi screen recording kawai. Wani abu ne da zai baka dama ka samu kati na 600 a kan layinka. To da farko in ka duba description za ku ga na ajiye muku link da in kun taɓa zai kawo ku zuwa Google Play Store. To gashi nan kamar haka ni na taɓa link ɗin. To kun ga zai nuna muku waje kamar haka. Zai ce maka ka samu naira 300. Ka taɓa get more ɗin nan sai ka danna. To in kana da application ɗin bomb player a wayanka zai shiga ma direct cikin application ɗin. In babu kuma zai kai ka Google Play Store domin ka yi downloading. Kana downloading in ka buɗe sai ka danna allow kamar haka yanda kuke gani. Da zaran application ɗin ya gama buɗewa zai nuno maka nan wajen haka. Ga nan ya ce maka referral code. Sai ya baka dama kai kwafi gashi nan a gefe. Kun san ba effect yau ba arrow da zai nuna muku. Kawai ka danna kwafi gashi nan kamar yadda kuke gani. Ka danna kwafi ya sama kwafi ɗin nan sai ka zo ka danna wajen da aka saka maka log to join. To daga nan sai ka taɓa wannan wajen da aka sa maka continue with Google. Sai ka danna kamar haka. To in ka danna zai ɗan yi loading. Yana loading sai ka taɓa kan Gmail ɗinka da kake da shi. In Gmail ɗaya ne ma wucewa kawai zai yi. To kana dannawa zai nuna maka waje kamar haka. It means ya yi register kenan sai ka saka username ɗinka. To ni bana saka AMG Hausa TV. Amma in ke ga ana so a sa username ɗin ne babu space. Ina fatan kun gane kamar haka kenan babu space a tsakani. Sai gender sai ka zaɓa kai namiji ne ko mace. In baka sani kai mace ne ko namiji ba ka tambayi budurwanka za ta gaya ma. Sai ka danna done. Sai ka zo wajen age ɗin nan sai ka zaɓa. Daga 18 zuwa 25 kake ko kuma ka wuce haka. In baka sani ba ka tambaya a gida za a gaya ma. Sai ka danna done. Daga nan zai cike kamar haka. Sai ka ɗan jira shi. Zai wuce nan wajen da kansa. To in ke tsammanin akwai matsalar service ko network ban ga ya wuce ba. Ban ƙara danna login ɗin da kaina. Yauwa to gashi nan dan ƙara danna login kai ma sai ka danna ɗin. Sai ka zaɓi wajen da aka sa maka auto login. Sai ka taɓa kamar haka. Daga nan zai ce maka you are one step away from helping your friend to finish waye ɗinsu ne. Sai ka danna OK. To again ga wani waje dai an saka streaming now. Daily trending waye to nan duk ba ruwanka da su. Sai ka zo ka taɓa na wajen da aka sa streaming ɗin nan. OK da buƙatar sai ka saurari waɗannan waƙoƙin. To yanzu aka ce sai na ji waƙoƙin nan duka akwai matsala. Ba na ke yi ina canzawa ko in ga me zai faru. To in ke tsammanin dole sai ka gama jin waƙoƙin nan gabaki ɗaya. Aiki babba. Daga nan sai ka taɓa wannan abin da aka sa maka streaming now. To ga wani waje dai a sama an saka maka currently airtime balance. Za mu taɓa shi mu ga me zai faru. Yauwa nan ma ake taɓawa. To kaga in ka taɓa zai nuno maka waje kamar haka. If you have referral code waye ɗinsu ka saka a nan wajen. To in ba ku manta ba a farkon da aka shigo ai kaga sun baka referral code wanda in ce kai copy ɗinsa. To sai ka zo kai fasting ɗinsa a nan. Gashi nan kamar haka. Kana fasting sai ka taɓa confirm. To in ka taɓa confirm zai saka maka start now. Kun yanna maka start now nan iya abin da za ka yi domin nan wajen ya cike ka samu 600 ka cire. Sai ka taɓa wajen da aka sa maka inviting to end. Sai kai copying ɗin link ɗin naka. Sai ka je ka tura wa abokinka sai ka ce masa yayi kamar yadda kai ɗin nan. Amma baka da abokin da zaka tura mar inda Gmail a wayanka ya kai 3 ko nawa ne ma sai ka shiga kai save referral.
domin ka cika ce kayanka da kanka. Yana cika cewa za ga wajen inviting ɗin nan withdraw zai bayyana maka, sai ka shiga ka bi procedure da suka baka sai ka cire katinka. A gwada a gani in kuma yayi to normal. In kuma da akwai mai tambaya sai ya mun tambaya a WhatsApp ɗina, ga lamba ta nan ta WhatsApp, amma da Allah kar wanda ya kira. In ma kun kira ba za a ɗaga ba.